in ba haka ba kina nan zaune yan matan nan na zamani za ta zo ta tada ke daga kan yayanki sai ta fada bokaye. Ita ma uwar amarya a ce to yana da mata wace ce kishiyarta ta mai da ita kurma ki tashi tsaye, ita ma sai ta fada bokaye. Amarya boka, uwar gida boka, uwar amarya boka, uwar gida boka. Kai kana can kana nema musu abinci duk bala'i an tara gidanka, karkashin gadonka laya, cikin fulo laya, cikin kanta laya, inda kake alwala an binne laya, inda kake wanka an binne laya, an hada maka zobo akwai bala'in da aka barbada a ciki, an sa ma turaren wuta boka ya bada wani bala'i an barbada, wannan hayakin akwai ifritun min aljinni suna yawa ciki saboda tsabar bala'i. Wallahi akwai mata da yawa da suke ciyar da mazajen su najasa a nan cikin garin Sokoto. Da ta je wajen boka sai ya ce ta kawo masa jinin hailata, idan akwai bala'in da zai hada, in ya hada shi kenan an gama. Sai a kawo masa jinin hailata, zubo masa a cikin wata kwalba ta kawo, in ta kawo ya hada wani siddabaru da bala'i, ya ce to ki sa masa abinci don kai ya gane ki sa daddawa da yawa ki kara magi. Kawai a kawo masa taushe ya ta sharba, bai san jinin haila yake sharba ba. ƙarya nake ko gaskiya na faɗa? Akwai matar da idan mijinta zai karo mata a nan Sokoto za ta je wajen boka, boka ya ce ki kawo mun maniyin shi da shi za a hada. Idan ya kwanta da ita sai ta shiga cikin ɗaki, ban ɗaki ta mammatsa ta tattaro abin da za ta tattaro ta kawo boka, ya ɗauki maniyin ya rubuta ayar Qur'ani da shi, ya hada da wani bala'i, ya zama arne ta zama arniya, a hada da wani surkulle a kawo a ce ta hada masa a cikin abinci a dama mashi a hura. Kawai ya zo yana sharɓar hura da busasshen mani a cikin hurar bai sani ba. Wai ita bukatar ta samu me? Ta samu kan, ko in ta samu kan dafawa za ta yi, ban sanya za ta yi da shi. Mata sakkwatawa ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa wajen bokaye, abin da zai bata maka rai. Wallahi akwai matar da za ta je wajen boka ya zo da garin magani ya ce ta tube tsirara ya mata wanka. Mata da yawa a sakkwato boka yake musu wanka, ta tube tsirara, wani katon banza wai ya hada garin magani yana mata wanka. Duk wacce ta je wajen boka da ya kalle ta ya ga ta ɗan yi kala, abinda zai fara faɗa mata to za a mata wanka da ruwan magani. Ita kuma ba kunya ba tsoron Allah, ki tube tsirara gaban wani bakin arne, bakin mushriki, wai ya haɗa garin magani wai yana miki wanka ta da shi. Ko kwanan na Abuja wani ɗan majalisa ya dawo gida ya samu boka yana wa matarsa wanka da garin magani. Ɗan majalisa ne a Abuja, ɗan majalisa a Abuja yana yi wa matarsa, aka kira ya rike bokan, ga matar aka kira limamin anguwarsu aka zo aka zauna, wai za a yi shari'a. Liman ya ce in baka shara, ya ce ka riga ka aure iska, in ma sallamar ta za ka sallame ta, amma kar ka bari labarin nan ya fita, bala'i ne. To ni ban sani ba, yana mata wanka, wataƙila ma ya taɓa danne ta. Menene gaskiyar magana? Ta ce sau ɗaya ne kawai, wallahi sau ɗaya aka yi. Ya ku mata, wani irin cin amana ne kuke yi wa mazaji? Wani irin cin amana kuke yi wa addini? Boka ya raba ki da kuɗi, ya raba ki da addini, ya raba ki da Allah, kuma bai isa ya hana abin da Allah madaukin sarki ya kaddara ba. Abun bakin ciki wai har da yan mata, wai yanzu yan mata ma wajen boka suke zuwa, ni dai a sa mun hannu, abin da nake so mijin da zan aura, ko dai ehnasi din nan, ko bai da continue discussion, ko dai ehnasi, ba sai yana da jibba, ni ehnasi ma dai tayi in za a kai ni anguwa. Wai yarinya ce ta je wajen boka wai ya mata aiki, duk yan kudaden da ta tattaro sai ta kai mashi. Akwai yarinya da za ta je ta yi zina don ta kai wa bokan kuɗi wai ya mata aiki ta samu miji mai kuɗi, kuma ƙarshe matsiya ce ya Allah ya hana ta mijin, ko ya bata wanda zai rinka ɗirka mata dukan tsiya saboda ta ƙi Allah ta ƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za ku lalace sakwatawa, muna jikokin shehu, mu bari azzaluman malamai, mushrikai, makiya Allah ta'ala, matsafa wayanda suka yi baran-baran da Allah, kafirai, arna, original not photostat copy, a ce su ne za su zo suna batar da al'umma a cikin gari. Bokaye ko ina sai shigowa suke, duk bokan da ya rasa kuɗi sai ya faɗo nan cikin gari. Wai ke dai abin da kike bukata ki samu kan miji, in kina so ki samu kan miji ki kyautata masa mana. Jubilatin nafsu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Duk wanda kake kyautata masa sai ya kaunace ka. Ki ta kyautatawa, ki matsa kusa da Allah, rinka yin azumin nafila kina roƙon Allah, ya Allah miji na fa bana ganewa, bai dawo gida sai karfe 12, ya Allah kai ke mallakar zuciyarsa, ka karkato min da zuciyarsa ya dawo cikin gida. Wallahi ki yau gobe jibi gata ki tai karki bari Allah sai ya saurare ki. Idan kina da matsala yi azumi, bayan kin zo shan ruwa zaki bude baki ki addu'a, tashi da daddare gana da ubangiji, yi sujada, zudda hawa yake wa Allah kuka, lallashi ubangiji ki ce ya Allah ga bukata ta, kiga Allah zai saurare ki kuma zai saurare ki ba. In kin samu kuɗi yi sadaka, bincika anguwarku ina ake da maraya, kira shi
idan karami ne sosai shirya masa abinci, ba shi abinci ya ci. In kina da hali ɗinka masa riga, ki ce ya Allah annabinka ya ce mu kyautata wa maraya, wannan yaron maraya ne ya Allah na taimaka masa na kyautata masa, ya Allah ga bukatata ina so ka bani miji da nake so ka bani mai addini, ya Allah kar ka bani fakiri, ba ni wanda ya danna kan kuɗi domin in yi ta azumin nafila ina shan buɗe baki mai lagwada ban da matsala. Allah zai baki da yaddarsa da amincewarsa. Duk bukatar da kike da ta gaya wa Allah, koma zuwa ga Allah. Boka ba abin da zai iya miki, he is just a zero behind a decimal point, useless and hopeless, ba abin da zai iya miki. Ki koma zuwa ga wa? Ki koma zuwa ga Allah. Wannan shine babban bala'in da yake faruwa. Shi yasa yanzu ko ina bokaye an riga an fantsama, an kutsa, an shiga. Shikenan an ce mace tana da kishiya to kullum tana wajen boka, ita dai a shiryo sharri wa kishiyarta. Ita ma wannan in ta samu inda za ta kutsa, ita ma ya za ta kirkiro sharrin ya zauna gawa ga kishiyarta. Saboda bala'in kishin ku, na rasa wani irin kishi kuke da shi. Allah ne ya ce a karo, mu ma da an ce a karo mana da sai a karo. Allah ya ce mu ba za a karo mana ba, ku Allah ya ce a karo wa sai ki hakuri, tunda haka Allah ya zartar. Kuma saboda adalci ne sai haka, dan mata sun fi maza yawa, haka ne ko ba haka bane? Ki je duk asibitin da ke Sokoto, asibitin haihuwa, ki bincika a baki kididdigar jariran da aka haifa a shekarar da ta wuce, maza nawa ne mata nawa ne, sai kin samu jirajirai matan sun ninka jirajirai mazan, sannan ga mazan kullum mutuwa suke. Kullum mai suke? To wa zai aure sauran? Kin haifi 'ya'ya 4 mijinki ya mutu, wa zai aure ki? Saurayi da bai taba aure ba? Akwai addu'a da nake rabawa mata duk garin da naje, kuma zan baku. Addu'a ce wacce za ku rinka yi wa matar da ba ta so a mata kishiya. In faɗa muku addu'a? Duk matar da ba ta so a mata kishiya ga addu'a da za ku rinka mata. Ku saurara ku ci. Ku ce ya Allah, ga baiwarka ta ce ba ta so a mata kishiya. Ya Allah ina roƙonka ka ba ta 'ya'ya mata guda 12 dozin ɗaya. Kuma duk samarin anguwarsu kowa yana da mata, kuma matan sun ce su ma ba su yadda a kawo musu ba, in ga dafa su za ta yi koya za ta yi su. Bakin ce ba kya son kishiya ba, sai ki zauna sai ka ce mayya ke kadai a cikin gida, sai ka ce mayya kullum sai kumburi. Akwai matar da fa da safe in miji na ɗakin kishiyarta, in yau yana ɗakin ta ya fita gida karfe 8, to gobe in yana ɗakin kishiya tana nan tana duba agogo ta ga karfe nawa zai fito. Da ta ga 8 ta yi bai fito ba, sai ta fara yawo a tsakar ɗaki. 8:30 sai ka ji ita kadai tana wata shako haka. Karfe 9:30 sai ka ji ta fara ɗirkan yara tana ɗan jaka uba dididim. Kuma ba za ta ce ɗan jaka uwa ba, sai dai ɗan jaka uba, uban take so ta zaga, ta fake da guzuma ta harbi karsana. Yanzu fa akwai mijin da ce fa ne ma bai iya yi wa matarsa tsoro yake ji, sai ya je layin 'yan kaji zai so ya kawo gida, ya dan samu falala, sai ya tuna ayyo ba wance ke da girki ba, kuma in an wuce fa ne mai kyau za ta tada bala'i, ta ce ita ba a ce fa ne mai kyau sai ran da ba ita ke da girki ba, kuma fa in an dafa da ita za a cinye. Wai amma wai tun da ba ɗakin ta aka ce fa nan ba, wai bala'i ne. Ni kullum ba a ce fa ne mai kyau a gidan nan, ba a ce fa nan kwarai, sai an gaba ne ke da girki. Jiya bai da kokobo, yayi abin da ya sauƙaƙa, yau Allah ya kawo falala, dan me ba zai wuce fa ne ba? Sai ya rufa kansa asiri ya ce da in ta da liƙi ƙara in haƙura, sai ya dawo. To amma fa shi ba zai iya haƙura ba, da ya bulla bakin kasuwa in ya ga yarinya ta kawo doya da kaji, tunda ba dama ya siyo muku za ku tada bala'i, ya ce ke kawo sa doya ta 150 ƙara kwai haɗa da cinya da haƙarƙari, sai ya cinya da haƙarƙari ya baku ku kuma duk yadda za ku yi bakin kishin ku ne ya jawo muku. Yanzu fa saboda bala'i, wai kishiya da kishiya, wannan tana da ɗa jariri tana sallah yaron yana kuka, ita wannan ba ta komi, wai ba za ta iya zuwa ta ɗauki jaririn ta lallashe shi don uwarsa ta yi sallah cikin natsuwa ba. Wai saboda bakin kishi, wai shi ma jaririn wai gaba ake da shi ma jaririn kishi ake da shi, wai shi ma jaririn bala'in ya shafe shi. Annabi mu ya fi kowa tausayin jirajirai ƙanana, wai amma jariri na kishiya ma ba ku jin tausayin shi saboda bala'i. Jariri to baki sani ba, wannan jaririn watakila shi zai zama gwamnan jihar Sokoto nan gaba, ki gatsiya. Wallahi na san wani a nan Najeriya, ban sani ba ko na taba gaya muku, uwarsa shi kadai ta haifa a gidan babanta, kishiyar ta kori uwar, ta rinka azabtar da shi, ta masa sharri wajen uban a dake shi, rayuwar bala'i. Ta haifi 'ya'ya sama da 10, duk Allah ya bar 'ya'yan haka. Shi wannan dan kishiyar da take azabtarwa Allah ya mai da shi gwamna, shekararsa 8 yana gwamna a Najeriya, yanzu ya gama. Ita wannan da ta azabtar da shi, ya gina mata katon gida, ga katon falo, ga wurin ganawa da baki, ga bedrooms, ga carpet, ga tarazo, ga tiles, ga marbles, ga interlocking, ga split air condition, ga refrigerator, ga
idan sallah ta zo an ɗauka mata mai girki daban, mai bayan fulawa, mai kunna wutar lantarki da kashewa, mai wanke-wanke, mai goge tayil, mai gyara banɗaki da fuloshi, duk ya ɗauka mata ma'aikata. Idan sallah ta zo turmin zani 200 yake sayowa ya kawo mata, ya ce ga wannan babu a kyauta da su. Wallahi duk sanda ya shigo sai ta fashe da kuka. Da ya shigo mata da goma ta arziki sai ta fashe da kuka, dan nan don Allah, don Allah, don Allah, don sa annabi Muhammadu ka yafe mu abin da na maka kana karami. Sai ta fashe da kuka, ya ce haba baba kin manta jiya ki roƙe ni gafara na yafe miki, wannan ya wuce, ni dai ka ce ka yafe. Ya ce to na yafe, Allah maka albaraka. Haji matsiya ce wai sai yanzu ta san yana da albarka, zai sa mata albarka. Gobe in ya sake ɗebo wata goma ta arziki ya kawo, da ya shigo da ta kalle shi kuma ta kala bashewa da ka yafe mu. Kullun cikin kuka take har yau. Amma da san da yake karami wai dan kishiya ne, ta ci gaba da azabtar da shi da wulakanta shi. Ya ku mata ku ji tsoron Allah, ku zauna da mazajen ku da kyau. Kishiya ba abokiyar gaba bace, abokiyar zama ce. Idan kina haila kin yi kunzugu, bai kamata a ce mai gida ma dole sai ya yi kunzugu ba. Idan akwai wata mata a gidan sai a samu canjin duti. Idan baki da lahiya yara su tagayyara, mai gida ya tagayyara. In akwai abokiyar zama sai ta karbi duti. Kin haihu mai gida ya tagayyara, yara su tagayyara, jaririn ya tagayyara. In akwai wata sai ta karbi duti a cikin gida. Kawun ki bai da lafiya, kina so zaki je ki dubo shi a Tambuwal, ga ku da yara guda 7, ya zaki da su? In kin bar su a gidan ba wacce za ta lura da su. In kin kwashe su duka kika je gidan kawun sai ki karasa kashe shi, dama yana fama da masara, ga yara 7 kin kawo mashi, rashin lafiya sai ta karu. In akwai wata sai ki bar yaran duka a gida, ki dauki yaro guda ɗaya sai ki tafi da shi. In kika tafi da shi, ke karan kanki kishiyar za ta amfane ki, za ta ɗebe miki kewa. Abin da ake bukata ki rike, kar ki zauna ki taimata sharri. Yanzu idan kai sabuwar amarya, wallahi in ba a yi sa'a ba a gidan sai a kore ta baka sani ba. Kun san dalili? Ita uwar gida ta daɗe da kai, ta san me kake so me baka so. In ta gane gishiri ne baka so ya yawa a miya, sai ta kyale amaryar. Sai amarya tana girki, da ta dan shiga daki sai ta ɗebo gishiri a ludai sai ta zo ta zuba cikin miyar ta, sai ta wuce. Ita amarya bata sani ba, sai a rasa yadda aka yi. Kullum idan an yi miya, in dai amarya ce ta miya sai a ji gishiri ya yawa. Kai ta faɗa, ke wace iri ce kullum? Ta ce billahi lazi dan daidai na sa baka gan shi ba, an ce wai abun daga hannu ne. Kuma babu wani hannu. Ita wannan mai so ta fatattake ta, kan haka sai ka ga miji ya tsani matar. In barkono ne baka so shi za ta saka, kullum ta abinci sai barkono yawa. Idan amarya ce kuma matsiya ce, in ba a yi sa'a ba, to ta san yadda za ta yi uwar gida, tana so ta caza uwar gida kai. Sai ran da miji ke ɗakinta sai ta tura yara bakin kasuwa ta ce ku samu mun takardar tsire da aka cinye ku kunshe ku kawo mu. Sai a kawo mata takardar tsire da maiko a cikin leda, sai ta ɓoye karkashin gado. Sai da safe miji ya fita ya tafi kasuwa, sai ta kirkiro sharar banza, sai ta sharo takardar tsire da waye sai ta zuba a dustbin. Dama sai ta ga uwar gida a waje, sai uwar gida ta lallabo sai ta leka, sai ta ga takardar tsire, sai ta dafe kirji, ta ce billahi lazi an daɗe ana gata da kwaɗayin tsiya, sai ka ce mai ya dama. An daɗe ana gaya ba. Shi kenan sai ta ja iska, yana dawowa gida kuma sai ta haushi da rikici. Akwai wacce da ta so ta jefa wa abin nan din matsala, uwar gida tana so ta jefa amarya matsala. Ran da miji da rana sai ta tsefe kanta, amarya ta ga kayin uwar gida a tsefe. Da daddare miji yana bacci, dama uwar gidan ta kware kitso, tana iya kanta kitso, sai ta tsaya gaban madubi sai ta zuba kitso mai kyau. Da safe miji yana fita sai ta fito kanta ba dan kwali, sai amarya ta ga sabon kitso a kanta. Ta ce yaya? Ta ce na'am. Ta ce ha waye muke kitso je da daddare kanki a tsefe yanzu gashi a. Ta ce mai gidan ne mun kitso. Ta ce ban gane ba, ya iya kitso? Ta ce cabbi ai duk anguwan nan ni ban taba gani wanda ya iya kitso kaman shi ba, wai wannan ma yana sauri wai bacci yake ji yayi shi. Ta ce ni shi yake min kitso, ban zuwa wajen mai kitso. Ta ce billahi lazi bari ni ma yau zan tsefe sai ya mu. Ta ce ke rufawa kanki asiri, wallahi taurin kai ne da shi, in kin ce masa miki cewa zai yi bai iya ba, shi san ba shi ba, sai kun yi bala'i ya ga wuta sannan zai amince. Ta ce wallahi bala'i na iya, Allah ya ka mutu da kawai ta tsefe kai. Kawai da daddare mai gida na shigowa, ta aje masa irin kujerar da mata ke zauna in za su tuka to dinnan. Ta ce zauna. Ya ce menene? ya zauna, ta miƙo masa kai. Ya ce lafiya? Ta ce kitso fara zanen yawo. mai gida kalle ta ce wani irin sakarci da aka kitso kuma ni bai hada ne da kitso. Ta ce billahi lazi sai kayan baka ba duk bala'in da za a yi daren nan sai a yi shi. Karshe kusan kwana aka ana dambe a cikin daki, daga nan auren ya rike cewa shagari ta cika rigar ta iska. Mata saboda kishi kuna da hanyoyi da dama na kafar angulu da sharrance-sharrance
ku ji tsoron Allah ku gyara in kuna so ku samu rahama a wajen Allah. Yana daga abin da zai sa mijinki ya kaunace ki ya soki ya ƙara miki kauna idan yana da iyaye da ƴan uwansa da danginsa ki rinka mutunta su, kina girmama su. Idan kina girmama iyaye kina girmama ƴan uwansa, in yana da mahaifiya ɗauke ta kamar mahaifiyarki, ki rinka girmama ta, kina kyautata mata. Yawanci akwai abin da yake faruwa wanda mata da dama ba ku gane ba. Mata a ƙasar Hausa sun saba bautar da miji, to ita uwa dama ta san ta gasa uban ta azabtar da shi, to yanzu ta haifi ɗa tana bala'in son ɗan yawo aure, tunda ta san ta wahalar da ubansa ba za ta yi da wannan yarinyar ba dai auro, abin da take gani za ta kashe mata ɗa. Kun gane inda matsalar take? Sai kin haɗa da siyasa mai yawan gaske da za ta gamsu ba kin zo ki cutar da ɗanta ba ne, kina son ɗan, kina ƙaunarsa, kina kyautata mata, to a nan ne za ki samu sauƙi. Idan ba haka ba to kin rinka fuskantar barazana da bala'i a cikin gida kenan. Ki nuna wa uwar miji ƙauna da kyautatawa, wallahi sai ta zame miki security. Ko ya tsiya kika mai gida in zai kore ki sai ki gudu wajenta, ki ce wallahi ina ta ci kai wanga ya da ta rike na hannu biyu ba ni na haihe ta ba, ni ke cin moriyarta, ba wanda isa ya taba ta. Shikenan sai ki zauna lafiya a gidan miji baki da matsala. Amma in baki gano bakin zaren ba to kin rinka shiga matsalolin da baki san kansu ba kenan. Ki rike uwar miji gangam, ki ta kyautata mata, ki mata goma ta arziki, ko da tsufa ya sa tana miki wasu abubuwan da ba daidai ba, ki yi haƙuri, ki haɗe, ki shanye. In kin samu wannan zai sa ki samu rahama a wajen Allah. Lokacin da zan fara wa'azi malam ya faɗa min cewa awa ɗaya daidai aka bani, zan tsaya karfe 12 daidai, yanzu karfe 12:30. Wannan ya nuna har na wuce lokacin da aka bani da har da minti 3, na wuce lokacin da aka bani da minti 33. Zamantakewa ta aure darasi ne mai faɗi, ba iya gama shi a lokaci ɗaya. Abinda Allah ya bamu daman faɗa, ina fata Allah ya sa masa albarka, Allah ya gyara tsakaninku da mazajenku, Allah ya ƙara danƙon zumunta da soyayya tsakaninku da mazajenku. Wa'inda tsakaninsu da mazajensu ana samun kallon hadarin kaza da takun saƙa, Allah ya warware matsalar, Allah ya sulhunta ku, ya baku zaman lafiya a gidajen mazajenku. Wa'inda ba su da maza a cikinku, ina tawassuli da wannan zama da muka yi mai albarka, Allah ka azurta su da maza na ƙwarai. In za ka ba su mazaje ka ba su na ƙwarai, masu addini, ba wanda zai rinka ɗirka mata dukan tsiyaye mata kafar Kano ba. Masu ciki a cikinku Allah ya sauke su lafiya, Allah ya ba su ƴaƴa na ƙwarai, ya raba su da dakon ƴaƴan banza. Duk matar da ta haifi ɗan banza ta yi dakon banza, Allah ya raba ku da dakon ɗan banza. Allah ya sa ƴaƴa da za ku haifa, ku haifo mana irin su Dr. Mansur, waɗanda za su yi ta yada addini da alkhairi a ko'ina a cikin al'umma. Allah maɗaukin sarki ya azurta mazajen ku da halal, su ciyar da ku halal, ku sha halal, ku tarbiyyaci ƴaƴanku da halal, yadda za ku samu daman ƙarfin yin bauta ga Allah maɗaukakin sarki. Waɗanda mazajen suke gidajen haya a cikin ku, ina addu'a, ina tawassuli da wannan zama, Allah ya azurta su da gidaje nasu na kansu domin a samu zamantakewa mai kyau. Wacce take da matsala tsakaninta da kishiyarta, ina addu'a Allah ya sasanta su, ya daidaita su. Wacce take da matsala da iyayenta, Allah ka daidaita ta da iyayenta. Wacce take da matsala da iyayen mijinta, Allah ka daidaita tsakaninsu. Allah ka sa zamantakewar mazajenmu, zamantakewar gidajenmu ya zama irin na gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazajenku Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara ba su iko rike ku akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Auren da Dr. Mansur ya ji, Allah ya sa masa albarka. Na yi tuya na manta da albasa, Allah ya bulbuda albarka. Uwar gida ta Dr. Mansur, Allah ka bulbula mata albarka, Allah ka kwararo mata albarka, Allah ka sheƙa mata albarka, Allah ka tare da amaryarta gaba daya da yaran gida, Allah ya sa ranar tashin alkiyama mu ga wannan family, mai gida na gaba, uwar gida da amarya na taka masa baya da yaran gida, za a je aljanna da mu da mazajenmu da matayenmu da ƴaƴayenmu baki daya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh. To Bahaushe ya ce laifin daɗi, ya kamata a ce mun tsayar da malam tun minti 35 da suka wuce. Ku daidaita sauti da Allah. Amma ganin irin fa'idar da ke tattare da bayanan da malam ya koro, muka ga sai dai mu haƙura mu ɗiba cikin lokacin ku da ya rage da kuma lokacin tambayoyi. Mun samu tambayoyi za su kai kamar 150, amma a cikinsu na zaɓi 15. 15 ɗinan zan dunkule su ta yadda za su yi wa malam sauƙin amsawa. Akwai wasu takardu da dama na neman addu'o'i da ƙorafe-ƙorafe. Malam da irin hasashensa na mumini da basirarsa, Allah ta'ala ya bashi ikon da duk ya yi addu'o'i ya magance waɗannan matsalolin. Abinda nake roƙo ga malam, kar addu'o'in su tsaya a nan. Wannan addu'o'in da kai ma iyayenmu da yayyenmu da kannenmu da ƴaƴanmu, don Allah a cikin sujudarka, cikin sallan dare qiyamul laili,
ka sake maimaita ma Allah wannan koken, muna roƙo Allah ya karba. Akwai da dama da suka rubuto suna yi maka ta'aziyar dan uwa Alaramma Sani Sahabi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Wannan dan uwa da Allah ya albarkace mu da shi daga Bunza musamman muka aika masa goro domin ya zo musamman domin wannan karatun naku, sai ga mala ya riga ya hutar da shi. So ɗaya na je an ba Alaramma aiki, Alaramma yana ji har an gaje kila ya fara an ba hankali ba, sai dai shi yana jin zancen uwar gida da amarya, to zance da ya riga ya shafe shi. To Alaramma mun gode da tahowarka, ko muna roƙon Allah ɗauke sarki ya mai da kai cikin iyalanka lafiya. A karbar kala bari mu soma da zawarawa, suna neman sanin wace irin sutura ya kamata su sa. Wai in suka sawo hijabi dusu suka kama titi, wai maza ba su gane cewa wannan mai neman miji ce, to wai su kan wace irin sutura ya kamata su yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni shawarar da nake bayarwa, ki wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, ke suturar musulunci. Mijin nan Allah ne ke bada shi, ko ba Allah ke bada shi ba? Soyayyan nan Allah ne ke mallakata, shi ke sata a cikin zukata. Ki bi Allah, ki yi tawassuli da abin da kike kai, ki roki Allah ya baki miji nagari. Za ki sha mamaki, Allah zai baki miji nagari da yardar Allah. Karokala, akwai tambayoyi da dama da suke kawo korafi game da mazajensu, amma waɗanda suka fi damuna a cikinsu su ne masu tambaya guda biyu. Wadda mijinta baya kula da addini, shi baya sallah, shi baya ambaton Allah, shi baya karatun Qur'ani, shi baya halarta kowane irin majalisi da ake faɗin Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan kuma yana addabar ta baya so ita ma ta yi addinin. Da kuma matar da mijinta baya gamsar da ita ga sha'anin rayuwar aure wadda Allah ta'ala ya ɗora masa. Wa'annan tambayoyin suna da yawa a cikin wannan takardu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da wacce mijinta bai damu da addini ba, a addini zero, to shawarar da nake bata shine ita ta ɗauki matakai na jawo hankalinsa da masa nasiha. In ya gagara, idan akwai malaman da take ga idan suka ja hankalinsa zai iya fahimta, ta buƙaci su ja hankalin mijin su yi mata nasiha, su masa nasiha, ba gulma ne ta yi ba, ya halatta. Ina fata an gane wannan. In wannan ya gagara, to ta hada da iyayenta domin a ja hankalin mijin a masa nasiha. In duka ya gagara, zama da wannan miji bai halatta ba, bai halatta ta ci gaba da zama da shi, don ba ta fasa addini. Ba zai ba ta dama ta yi addini ba, shi ba zai addini ba, to in an bi duk hanyoyin da za a bi a gyara shi ya gagara gyaruwa, zama da shi bai halatta ba, sai a bi ta hanyar iyayenta, a kashe auren, a roƙi Allah ya bata miji wanda ya dace. Ita kuma wannan tana tambaya dangane da maganar da malam ya yi cewa muhimmi ne ko da kwana 3 ya rage maka a duniya, in kana da ikon yin aure ka yi aure. Ita mijinta ya rasu kuma shekarunta 50, tana ganin kamar ta dan manyanta, bai fi mata kyau ba ta tsaya ta kula da 'ya'yan da ya bar mata, ko dai duk da haka dai ta je ta yi aure. Lura da 'ya'yanta da ya bar mata da take yi ibada ce mai kyau wanda tana samun lada a wajen Allah madaukakin sarki. Amma idan ta samu miji wanda zai aure ta, tana matsayin matar aure kuma tana lura da 'ya'yanta, to ta hada manya-manyan alkhairai guda biyu. Saboda haka in ta samu mijin da zai aure ta, ya aure ta. Ɗaya wacce ta yi tambaya ɗazu cewa korafin da take daga mijinta shine baya biya mata bukata, to wannan akwai maganganu guda biyu. Abu na farko shine, na'am, abu ne da za ta iya daurewa. Idan a rayuwarta za ta iya daurewa ta jurewa wannan din, to haka aka fi so, shi ya fi alkhairi. Wannan ba zai kawo sanadiyar mutuwar aure ba, sai su ci gaba da zama. Idan rashin zama ne yake samun su, a samu yadda za a yi ya rinka samun zama din. Idan rashin lafiya ne, a samu yadda za a nema masa magani. Amma idan ta ga abun ya kai matsayin da zai iya jefa ta fada cikin zina, to haramun ne a sanya ta a hanyar da za ta iya jefa ta cikin irin wannan halaka. Abin da za ta yi sai ta koka wa iyayenta. Idan ta koka wa iyayenta, akwai matakan da za a ɗauka na shari'a, a yi fasko a raba auren. Ina fata an fahimci wannan. Na'am, sai tambayar da ka karanta yanzu. Na'am, ita mun ansa wannan, mun ce mai shekara 50 da yaya, in ta sami miji da zai aure ta, ta aure shi, tana aure tana lura da yayan nata, shefi alkhairi. Idan bata samu bane, sai ta ci gaba da zama tana lura da yayanta. Amma in ta sami mijin da zai zauna da ita, zai lura da yayanta, to wannan abu ne mai kyau.
ummu salma tana da 'ya'ya amma da mijinta ya mutu ba zaunawa ya ta ce bari ta zauna kawai ta lura da 'ya'yanta ba, aure ta aure annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. saboda in an samu miji wanda ya dace to ta yi aure, a hada auren da lura da 'ya'yan shi yafi alkhairi. In ba a samu ba kuma a ta addu'a Allah ka wanda ya dace. to wai maganar cewa mace tana tare da mijinta a aljanna, ita wannan ta aure mazaje guda uku, kokari ku gyara sauti da Allah. ta aure mazaje guda uku jere da juna, kuma kowannen su sai da ya sake ta, ƙarshe dai ta mutu ba ta da miji. to wai ita ya za ta zauna a aljanna? ana gauranci cikin aljanna ne? na'am, ayan matar da ta auri mazaje da yawa sannan mijin ya mutu kamin ta mutu, ko ita ta mutu ta bar mijin amma mazaje da dama ne ta aura, malamai su yi maganganu biyu cikin mazajen wane ne wanda zai zama mijinta a cikin aljanna. Ina fata an fahimci wannan. Wasu malamai suka ce wanda zai zama mijinta a aljanna shine wanda ya aure ta na ƙarshe, shine wanda zai zama mijinta. Malamai sun gina wannan bisa wasu mata wa'anda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su, wa'anda zawarawa ne. Kun ga a ranar tashin alkiyama tare da wa za a tada su? Za a tada su tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai kuma sai suka gina hukunci da wani hadisi, amma hadisin malaman hadisi ba su dan sallama masa ba. haka nan akwai kura-kura haka dangane da hadisin, cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dubo wani littafi Fatawa Imamul Muftin na Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mace ta aure mazaje da yawa kamin ta mutu, a lahira da wa za ta zauna a cikin su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito cewa sai ya ce za a bata zabi, sai ta zabi daya a cikin su. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace za ta zabi wanda ya fi su kyakkyawar ɗabi'a. to wayannan sune ruwayoyi, amma wannan hadisin kamar yadda na ambata a baya akwai dan kura-kura haka a cikin hadisin, watakila hukuncin da muka fara ambata ya zama yafi karfi. Allahu a'lam. to wai a karam kala ko da a dunkule ne zaka iya gaya mana yadda shari'a ta yi tanadi a yi bikin aure? bikin aure akwai matsala gaskiya, kuma musamman ma Sokoto matsala tana karuwa sosai. dan yanzu babban abin da ake yi a Sokoto shine wani abu da ake cewa Maza Night. Maza Night yanzu matar babban mutum idan za ta yi aurar da yarta, wallahi sai a kashe sama da miliyan 1 a Maza Night. yanzu abin akan tashi akan tura har Kaduna ko Abuja har Lagos akan tura a ɗebo waɗanda suka yi decoration. za a zo a ɗaura balan-balan, a sa ƙwayayen lantarki, a zazzagaye fulawa, a ƙulla wasu ƙyallaye-ƙyallaye. a ranar ne uwa amarya za ta fito matsiyaciya cikin taro ta yi rawa, ta kada kunkumi a cikin jama'a tana rawa. kawar amarya ta kalli amarya ta yi dariya ta ce wallahi kin yi sa uwarki ta iya rawa, ni tawo ba kauya ce bata iya rawa ba. yanzu bala'in da yake faruwa kenan. ba haka aka ce ayi biki irin na aure ba. biki irin na aure ba wani abu ne na rikici ba. a musulunci bayan an daura aure ya halatta a dauko amarya a kai ta ina, a kai ta ɗakin mijinta. idan sun dan hada da ainihin wato wata 'yan waka ta murna kai amarya ɗakin miji ba da sauti wanda zai cutar ba, ba za a ce musu sun aikata laifi ba. amma maganan Mother's Night, maganan Bachelor's Night, maganan barbecue, maganan till down, maganan cocktail party, maganan bush fire, maganan bomb fair, maganan Bachelor's F, duk wannan iskancin babu wanda Allah madaukin sarki ya amince a yi da shi. ina fata an fahimci wannan. shi kuma daga gefe miji bayan daurin aure abin da aka dora masa shine walima. abin da ake ce walima shine a dafa abinci gwargwana abin da ya sauƙaƙa, a kira bayan Allah su zo su ci su sa a bakin salati. Allah ta'ala ya samu dace. ya kamata mu takaita tambayoyi, akwai korafi-korafi na mazaje da 'yan taksi da suka yi alkawari da mutane da yawa. wai wannan ita iyayenta sun aurar da ita, amma kamar suna tsammanin su samu wata moriya ga mijin nata, sai kasance kawai da ya dauke masu nauyinta, don haka yanzu sun tsane shi kuma suna so sai ta hasa mashi wuta ya sake ta. wai za ta yi musu biyayya ne iyayen nata, ko za ta hakura ta zauna da mijin da su ne suka aura mata? ana samun wannan kuskuren sosai. iyaye da dama sukan mai da 'ya'yansu mata kayan sayarwa, musamman in sun yi sa'a sun ga an haihuwa ta dan fito da kala haka, sai ka ce su suka halice ta. ba su san Allah madaukin sarki ne halitta ta yadda ya ga dama ba. gaba ɗaya burin su na duniya sai su dora akan mijin da zai aure ta. shi yasa za a yi ta zazzara ido sai ta aure mai kuɗi, da ta aure mai kuɗi kuma abin da suke bukata sauran larurorin su ya ɗauke musu. wannan musulunci bai yarda da shi ba. yana zubar da kiman mace a gidan miji, yana zubar da kiman iyayen mijin a wajen iyayen matar gaba ɗayan su a wajen miji. idan har ya auro ki kuna zaune lafiya, yana kyautata miki, ya rike miki, saboda su iyayenki akwai wasu bukatunsu na duniya da bai biya musu ba, suka tsane shi, suka ce za su kashe auren, ba a yadda ki musu biyayya ko daidai da ƙwayar zarra akan wannan matsalar ba. ki zauna da mijinki, ki rike mijinki, a lokacin zaki wa Allah ne biyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wannan ba yana nuna zaki muzanta musu ko zaki ga musu bakar magana ba.
ba yana nuna zaki daina taimaka musu idan kina da hali ba, amma sai dai kake da su tursasa ki rabu da mijinki ko ki hasa masa wuta, ko su sa ki rinka sata dukiyarsa kina kawo musu. Babban matsalar da ke faruwa yanzu idan za a aure da yarinya, hawa ta tsohuwa za a kawo ta mata kuɗu ba, a ce to ke yan nan ba za ki je gidan miji ba, miji ba dan goyo bane, in ki rike miji uba za ki mutu marainiya, tashi tsaye dan aljihunsa lalabe, rinka rage kuɗin cefa ne, turo gida mu rinka miki adashi, a fara miki kiwon akuya. Duk aikin banza ne bai sa ki arziki. Sun mai da ke barauniya, sun lalata ki. Babu sata mai zunubi babu kamar sata kayan miji. Kar ki yarda da wannan, ki rike mijinki ki zauna da shi tsakani da Allah. Ko Allah ya kashe mijin ko Allah ya raba ki da shi, Allah ba zai wulakanta ki ba, sai ki ga Allah ya baki mijin da ya dace. Amma in kika biye musu to ke da su duka sai kun fada cikin jarabawa da baku san karshen ta ba. Ina ganin kamar wannan ita ce tambaya ta karshe da naga dokta ya ji sauran takardu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, muna fatar ku yi hakuri hawariyawa da suka gayyato mana malam su ba da wasu 'yan sanarwoyi. Alaran mai karanta mana amanar rasul domin addu'o'i masu muhimmanci da ke karshen ta, sai mu ba malam dama ya fita, sannan daga baya mu kuma sai sauran jama'a su ci gaba da komawa gidajensu. Bismillah. alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati wa tadummu tayyibat, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in yi amfani da wannan damar in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yaddarsa shine ya bada ikon tsarawa kuma da gabatarwa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da sanya mu wannan tafiya ta mu albarka. Na biyu, a madadin 'yan kwamiti na hawariyawa gefen mu aya ta ƙarshe ko ayoyi biyu na ƙarshe suratul baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.